yanzu bari mu fito mu gwada shi. Okay, kamar yadda kuke gani dai gashi dai yanzu ban taba ba sai turawa yake da kanshi. Kun ga wannan simple kenan ba shan wahala. Alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. Okay, a yau ma ba tare da ɓata lokaci ba mun ƙara kawo muku wata sabuwar hanya da mutum zai iya samun 20 gig akan naira 100. Ba wancan hanyar da muka yi a baya ba ne, wannan ma wani sabuwar hanya ne za mu nuna muku. Okay, amma abokai kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon mu muna roƙon ka da cewa idan kai sabo ne baka mana subscribe ba ka daure ka mana subscribe. Kana idan kai tsoho ne ka mana like, share and comment. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka shiga cikin Play Store kamar haka, sai kai sacin Faga, Faga, Faga haka Faga. To I think ka fara sacin ma zaka fara ganin shi a sama, amma ba kalla bai ga sacin iya Faga zalla to za ka kalle shi wannan application nan, Faga Money Transfer for Everyone. Kawai sai kai install din shi sai kai open. Okay, bayan kai open zai kawo ma fuska kamar haka. To abu na farko da zaka yi shine zaka zo inda ka sa sign off, tunda baka yi sign ma sai kai sign off. To nan sai ka sa sunanka, first name. To yanzu let assume my first name is haka, surname is Yawwa. Nan sai ka zo ka sa number wayarka, nan kuma ka sa password. To amma password din ana so kwaya 10, dole sai ya kai 10. Yawwa ne. Bayan ka sa password sai kuma ka sa email ɗinka ana. Okay, ka sa email ɗinka anan, ka sa password, ka sa komai, sai username. Ka username wanda ke tsanin babu fi irin shi. To ni yanzu let assume na sa wannan username ɗin. To sai nan ka zaɓi mail ne ko female. To ni mail ne. To nan referral code zan ba ku referral code shine ya ku sa number wayata. Yanzu misali gun referral code sai ku sa wannan number 070 66 28 56 62. To shi za ku sa a gun referral code. Yawwa shine. Sai ka zo inda ka sai register ta kamar haka ba. To zai ce ma ita wannan number wayan da kasa din naka kenan, za a turo maka code wato OTP. To sai ka sa OTP da suka turo ma, amma ba su turo ma ba, ga wannan sai ka je cikin number wayan ka yi dialing din *242*14. to bari mu je mu gwada dialing din tun da sim din yana cikin waya nan. Okay, sai ka zo ka danna wayannan nambobin, amma ba su turo maka code din ba. In ka danna gashi sun faɗa ma code ɗinka shine 5H832 5H830 shine OTP da maimakon in ba su turo ba kenan, saboda ɓata lokaci. To yau sai nan gudun za su ce ma ka ɗau selfie. To sai ka ɗau hoton kanka. Yau sai ka yi selfie, ka danna allow a nan ma allow, wato ainihin. Okay, bayan na ka ɗau hoto ka wuce komai da komai, to sai nan gudun date of birth. To date of birth sai ka sa date of birth ɗinka, bi ma'ana wanda yake kan BBN ɗinka, sai ka sa shi a nan, sai ka danna dot. Okay, bayan nan sai address sai ka zo ka zaɓi garin da kake da kuma local government ɗin da kake. Sai again sai kuma select city. City ma ya ka zaɓa. Okay, city kuma select city, it means a garinku akwai irin what haka,
kamar something what zaka ji wani kaza what and kaza. To ni ga what din mu na sa, sai kuma straight address wato currently address inda nake kenan. Dan na ka danna complete. Okay, bayan ya ce ma congratulations so and so on, ka danna remain later, kar ka ce link me so tyy kawai sai ka tsallake nan. Sannan nan ma zai ce ma scan fee wato open scan and pay in a wink. To nan ma dai kawai sai ka danna not now kauce. To zai kawo kanan shi ma kawai sai ka danna maybe later shi ma kauce. To kamar yadda kuke gani ga fuska ya kawo fuska normally haka fuska mai kyau ga ta nan ya kawo. To yadda za a yi ka sai katin shi ne da farko dole sai ya kasance cikin account ɗinka da kuɗi. To za ka shiga inda za ka ɗauka account number ka a nan, za ka ɗauke shi kamar haka. To sai ka tafi ibin koma wani banki, koma dai ta ina, koma waye ka samu ya tura maka kati a naka. To ni yanzu zan tura ta Kuda bank ne. To so okay, bayan ka je ka sako kuɗi ta koma wani banki ne, to ni yanzu ta Kuda bank na sako. To za su iya har message za su maka akan cewa ka sako kuɗi kaza. Yanzu na je na sako 44 ta Kuda bank ɗina, gashi nan from kaza from Kuda. Sai ka zo nan inda aka sa buy airtime, sai ka shiga kamar haka allow access. Kawai in ma kana so ka gano kawo ma nambobin cikin wayanka ne, to so and so on. Yanzu a ce a kaina nake so na siya, kawai sai in danna na inda aka sa wayannan nambobin wayanka ne. A misali inda ka danna allow din nan zai ba su permission to su ɗebo wayannan nambobin. Duk wanda ke so ka tura mai kawai danna a kai, ba ka je ka sa number shi ba. In kuma bai ka sa number shi ne ga inda aka sa hot number or name, nan ma ya kasa. Amma ga inda aka sa kamar ni kenan nawa mi kenan, to sai in danna kaina, sai ka sa 1 naira, sai ka danna less. Kana danna less zai ce ma fee. To kana danna fee za ka iya jiwa ka je ka sa code da komai. To amma ku gari buya zuba sa code ba, kawai haka kawai zai tafi. Ya tafi naira 1 ya tafi cikin sim ina. Yanzu kawai jira za ka yi, baya wuce 'yan seconds za ga kudin ya shigo sim ɗinka. Okay, wannan shine dai hanyar da mutum zai samu 20 gig a kan naira 100 kacal. Sannan za ka iya saving ɗin nan akan shortcut za ka sa. Yanzu kamar da kuke gani gashi nan har naira 1 ma ya shigo sim ɗina, saboda sim ɗin tana cikin waya. To ga yadda ka sa save at shortcut. To kana taɓa save at shortcut kawai sai ka danna nan da ka sa create shortcut. To in ka danna create shortcut sai ka danna done. Na inda kai shortcut din kuma gashi na anan. Yanzu ana misali ba number ka bane, number wanne. Dan da aka mi ne ba shan wuya shi ma, amma da yake in short kawai inda kai create din shortcut kana taba shi haka kawai pay zaka ce. Haka simple. Wannan zaka iya set auto clicker ba akai shi kawai. Yadda kawai kana taba nan sai ka sa ɗaya auto clicker akan nan, sai ka sa kawai pay. To yanzu dai bari mu nuna yadda ma za ka saita auto clicker shi ma yana ma da kanshi. Auto clicker nawa yanzu misali na sa kwaya ɗaya, shi zai shiga nan. To in ka shiga na biyu kuma sai ka ƙara, misali ka ƙara gudun shi nan ya taho 1000, shi ya tsaya akan nan. Na uku kuma ya tafi na kawai sai ka ma bar shi iya haka. Yanzu bari mu fito mu gwada shi. Okay, kamar yadda kuke gani dai gashi dai yanzu ban taba ba, sai turawa yake da kanshi. Kun ga wannan simple kenan, ba shan wahala. In ka zaka ta tuttura katin nan ba za ma ka sha wuya ba. Wannan yanzu zai tafi ba ɓata lokaci. Wanda kuke gani dai gashi dai auto clicker sharply yanayi normally ba shan wuya. A yanzu zaka iya karar da ɗarin ba tare, kawai zaka ajiye wayanka da 'yan wasu mintuna ba zai kama minti 20 ba, zaka gama komai da komai. Kafin mu bar ku a cikin wannan bidiyon, muna roƙon ku cewa ga duk wanda bai mana subscribe ba ya daure mana subscribe don samun sabbin bidiyo masu ilmantarwa akai-akai. Mun gode da ziyartar Adamsy. Thank you. Yanzu za ku ga cikin 40 dan turo saura at least saura 39.
har na gama da shingo. Ok, mun gode, thank you.